دورة. بسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف من بمتاعنا فأكله الذئب وأنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كبير. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا وصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا والدهم فأدلى دلوه قال يا بشرى يا هذا غلام وأبروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لمراده أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من جهه الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكمه وعلما وكذلك نجزي المحسنين. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الجمعة 23 ga watan Ramadan. Hijira tana da shekara 1444 daga hijirar fiyayyen halitta sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine daidai da 14 ko 14 ga watan April miladiya tana da shekara 2023. To a ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, suratu Yusuf. Suratu Yusuf alayhi salam. Idan ba a manta ba, a darasin mu na jiya mun zo wajen inda suka yi meeting ɗan uwan Annabi Yusuf alayhi salam, suka yi meeting akan yanda za su yi su ga yanda za su karbi shi Yusuf din, a ba su shi ya tafi da su ya tafi jeji a ga menene abin da za a iya yi a baya. To a cikin wannan yanayi Allah Ubangiji ya ba mu labari inda suka zo suka ce malaka la ta'manna ala yusufa, mi yasa ba za ka aminta da mu a bisa yusufa ba, wa inna lahu lanasihun, gashi ko mu wallahi a gare shi masu nasiha ne, dan haka ka aike shi ka sake shi ka bar shi ya tafi tare da mu gobe yanda zai yi wasa ya yi kiwo kuma ya dan sake shi ma, kuma in Allah ya da mu masu kiyayewa ne a gare shi. To anan wannan maganar da alama ta samu shiga wajen Annabi Yaqub, duk da cikin maganar da ya faɗa
yace ni fa abin da yake bakanta mun rai shine yayi nesa da ni tukuna na farko kenan shine qala inni la yuhzinuni kaman yanda Nafi' yake karantawa shi Nafi' haka yake karantawa yana cewa la yuhzinuni haka yake cewa ko yace la yuhzinuniya haka haka Nafi' yake karantawa la yuhzinuniya amma sauran qurra'u duk suna karantawa la yahzununi in banda Ibn Kathir da Abu Ja'far al-Madani su kuma sai suka ce la yahzununiya su kuma sai suka bude wannan ya'ul idafa din ta can baya ta gaba kai sai suka ce la yahzununiya an tazhabu bihi sauran su kuma suka ce la yahzununi shi kuma Nafi'u shi kadai yace la yuhzununiya shi saboda haka yuh din Nafi'u ne kadai ya fade shi amma niyya din to da Ibn Kathir da Abu Ja'far al-Madini ma haka suka ce saboda haka sai la yahzununiya an tazhabu bihi sauran sai la yahzununi shi kuma yace la yuhzununiya haka yake fada a duka kira'o'in a riwayoyin ma yace to abun yana daure yana bakanta mun rai ku tabi da shi kuma sannan ina jin tsoron kada kura ta cinye shi kuran nan babu ita babu alamanta amma dai sai ya gaya musu cewa ina jin tsoron kada kura ta cinye shi to shi yasa ashe ya ba su hujja a hannunsu ya ba su leakage na yanda za su nan gaba in an tashi ga hanyar da za su bi to falam madhhabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil juf وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون فلما ذهبوا به يا إن سك تبيت عرد يوسف وأجمعوا سك حدا كنسو سك اتفاقي أكن شيء و أن يجعلوه إن أنت أجمع على الأمر إن سين اتفاقي أو أجمعوا على الأمر شيء سا إن الله شيء وما كنت لديهم idza jama'u amrahum wa hum yamkuruna to wannan ittifakin da suka yi din shine ake magana akan sa a ciki sun yi ijma'i sun hadu baki daya akan wannan abun na cewa dai yanzu abun da yafi an yaj'aluhu su sanya yusuf fi ghayabatil jubbi a cikin wannan rijiyar kwakware can ciki kuma je mun yi magana akan me ghayaba din to kaga kenan an tafi da yusuf to kamar yanda nake gaya mana akwai riwayoyi da yawa da malaman tafsir suka kawo a wajen haka an karbe shi daga ciki an ce har yayi musu rakiya ya kai sa har wajen mil biyu wasu sun ce har mil biyar wasu sun ce mil daya ya ce wa babban surubil din ka rika daukan sa in yana tafiya yana tafiya in kaga ya kama kaga yaro ne karami dan dai kun matsanin shi yasa zan baku shi to an ce bayan an yi tafiya da aka je inda suka yi bankwana ya ce to madalla Allah ya kiyaye juya ya taho to daga nan wajen ya fara jefo shi kasa tukuna ya je foshi ya tashi ci tashi kai tafiya da kafafuwanka kai ma tun daga nan suka fara masa abubuwa ya gane cewa kai anya ko wani abun zan dawo ko lafiya to yayin da ya kama hanya ya bi su ya wuce suka tafi da aka je sai aka ce to ai yanzu abun da ya kamata dama tun da dama ai sai da suka yi ittifaki ko dama ai cewa akai uktulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوه في غيابات الجب تو kenan an yi ittifaki akan abin da ya kamata yanzu ayi a jefa shi a rijiya rijiyar an ce a baitul maqdis take yayin da wasu suka ce a tana kasar jordan wanda har ma yanzu a kasar jordan akwai wata rijiya akwai wani waje wanda ake ce masa bir yusuf wanda wadansu daga cikin ma mutanen mu sun je har wajen sun shiga ma sun ga sun je sun yi ziyara a wajen akwai waɗanda suka ce sun je ciki har sun shiga ciki akwai kuma amma dai bisa ga yanzu dai yanda ake ciki ina kaman ba a shiga yanzu sun kewaye ta sai dai a ce ga wajen da nan ne a rijiyar mutum ya je bakin wajen ya yi addu'o'i kuma shikenan dai ya ga athar ne na bayin Allah managarta to sun tafi tare da annabi Yusuf kuma suka yi ittifaki suka haɗin kai a bisa za su jefa shi a cikin wannan rijiya mai zurfi wa wahayna ilaihi Allah ya ce to anan ne fa muka mar wahayi abinda muka mar wahayin shine latunabbi annahum bi amrihim hadha zaka ba su labarin wannan al'amarin nasu na jefa karijiyar da suka yi wa hum la yash'urun alhali bisani ba to anan akwai maganganu da yawa anan na farko shine shin an yi wa annabi Yusuf wahayi ne irin wanda ake aikowa kowane annabi
nabiyu idan haka ne to ya kai shekara 40 kenan tunda sai ya kai sai sun kai 40 ake musu ko kuwa na uku annabi yusuf an yi masa wannan yana daya daga cikin yan kadan din da Allah ya musu wahayi tun da wuri kamar shi annabi yusuf din kamar annabi yahya wa atayna al-hukma me sabiya kamar annabi isa alayhi salam to haka annabi yusuf shi ma yana cikin haka kaga magana ta uku kenan sai magana ta hudu wahayi ne na ilhama Allah ya masa to waɗannan abubuwa sune ake magana aka ce to na farko annabi yusuf yana yarinta ne yana cikin yarinta saboda yaltaqituhu ba'du sayyarati da suka ce wa khafu an yakulahu dhibu da suka ce ya bushra ya hadha gulam da aka ce to waɗannan suna nuni akan cewa yaro karami ne sannan na gaba na hudu walam ma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma wannan ma yana nufin lokacin da aka jefa shi a rijiya yana karami sannan kuma a yanda suke da ake sifanta su da kamannin su karfafa jarumai ba yanda za a yi kai shekara 40 su dauke shi kawai salin alin su jefa shi a rijiya sai an yi turjejeniya ko ko ya rike wani su fada rijiyar tare ba zai yi wa zama haka ba ka san ba zai yi zama kawai a zo a kama kawai a dabaibaye ka kawai a daura ka a rijiya ba zai yi ba dole sai yayi fafutuka a haka shi yasa aka ce yana da karancin shekaru sai na biyu shine wahayi ne Allah ya yi masa yana daga cikin ɗan kadan din da Allah ya musu wahayi tun kafin shekara 40 ko kuwa wahayi ne aka yi masa na ilhama Allah ya sa masa wannan abun a ransa amma wahayin ilhama da Allah yake yi kawai yana yin sa a duk ba iya kawai mutanen da ba annabawa ba yana iya yi wa annabawan yana kuma iya yi wa waɗanda ba annabawa ba wahayi na ilhama an yi wa mahaifiyar sayyidina Musa alaihi salam wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki وجاعلوه من المرسلين قال الله يا هكا أني وقدن زما وأوحى ربك إلى النهل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاصلكي سبل ربك ذللا قال وانما الله يا متى أني وقسامة يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها تقال وانن وهيين أكيين إلحاما تو إن إلن وانن تو إلن وانن وهيين أكي والنبي يوسف عليه السلام أنا وجم ko kuma ka barshi akan yanda cewa Allah ne masa wahayi domin ya ɗebe markewa dan saboda da yana ta kuka yana ta kuka yana ta kuka sai Allah ya turo Jibrilu zuwa gare shi je ka ɗebe markewa yazo ya same shi ya akai kai kuma ka shigo nan waje ai ni ma ga nan dai na shigo ai da naji kana kuka shine nace bari in shigo in zauna tare da kai akai magana akai a ƙarshe daga baya yace masa ni dan aikin ubangiji ne wa Allah Allah mahaliccinka ne ya aiko ni gare ka kuma an ce mun zaka ba su wannan labarin da suka yi wannan abin da ya faru wa uhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha zaka ba su labarin wannan al'amarin nasu wahum la yash'urun wannan wahum la yash'urun din nan ma anan malamai sun yi magana akan tafsirin wahum la yash'uruna da me to وأوحينا إليه لتنبي أنهم بأمرهم هذا ذاك باس وأن اللابارن وهم لا يشعرون ألو كتم بسغانة وكين يوسف دسك جيفا علي جيابا كوكوا وهم لا يشعرون أننا أوحينا إليك بسغانة وموما وحييبا أشياء دسك جيفا كالي جيابا سك دمي سيموك وحييبا أوحينا إليه تو وهم لا يشعرون أننا أوحينا إليه كوكوا وهم لا يشعرون بأنك أنت Yusuf cewa duk wannan ba su gane ba to wannan din zai iya daukar sa akan wannan wahum la yashuruna din zai iya dauka ya bada ma'anar wahum la yashuruna bu su gane cewa kai ne Yusuf ba san da ka ba su labarin waja'a ikhwatu Yusuf fa dakhalu alayhi fa arafahum wahum lahu munkirun bu su gane shi ba shine magana da nake ga mana Ibn Jarir Ibn Jarir at-Tabri da Ibn Abi Hatim da Ibn Hibban
suna riwaya da isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma yana cewa lokacin da suka shigo wajen sa ya dauki tiyar sa da yake yin awu da ita din sai haka ya kyankyasa ta sai ta bada kyankyanken haka sai ce kai wannan tiyar ta bani wani labari yanzu me labarin sai ta ce mun ku ƴaƴan Yakuba ne amma ba iyayen ku kenan ba akwai dan uwanku mai suna wane har ma an jefa shi a rijiya har ma an yi meye da sauransu kun je kun koma kun ce wa babanku kura ta cinye shi dan saboda ya nesa da babanku haka ne ko ba haka bane wannan ya kalli wannan suka ce haka ne to kuma akwai wani dan uwan shi shi ya ku zo mana da shi ba shi ma kun batar da shi din ne shi yana nan wajen babansa to ku zo min da shi fa illam tatuni bi fala kayla lakum indi wala taqrabu in ku zo min da shi ba babu awu a wajen ku kuma kar ku kara kusanta ta to wannan an ce haka kamar yadda na ga mana amma dai wannan kissar in ka kalla zaka akwai wasa da hankali inda zai wannan dogon bayanin za su iya gane shi ne ai suna da kaifin hankali haka kawai ya shiga cikin tafasil na kissar za su iya ganewa to Allah dai ya ce mun yi wahayi zuwa gare shi wahayin nan da muka yi zuwa gare shi shine na farko aka ce masa kai hakuri na biyu aka ce masa zaka fita saboda ai kukan da yake kenan na uku aka ce sai ma ka ba su labarin abinda suka aikata gare ka a lokacin nan ba su gane kai bane ko kuwa wahum su ƴan uwan nasa la yash'uruna ba su iya sun gano cewa mun yi wa ma Yusuf wahayi bayan an jefa shi ba a martabar dama da aka tsara ta akan zai kai wani abu ne zai zama wani abu a Masar ba a nan garin ba amma hanyar da za a bi a je Masar din shine Allah Ubangiji ya fara ta da me cikin rijiya sai an bi ta cikin rijiyar shi yasa kullun abin da ake gaya wa mutum shine a duk wani abu wanda kaga Allah Ubangiji yayi gare ka kar ka taba dauka cewa wannan abun wai Allah yayi ne dan baya son ka ko kuma Allah yayi duk abin da kaga Allah yayi maka shi yafi dacewa da kai fa shi yafi dacewa da kai hatta halittar ka idan yanda kaga Allah ya maka ita wallahi shi yafi dacewa da kai ka hakura da haka haka yake so ya ganka kuma ba dan baya son ka ba wanda kake tunanin yafi ka wani abu kai ma akwai wanda yake ganin kafi shi wani abu haka yake kuma wanda kake tunanin yafi ka wani abu din shi ba wani abu yayi wa Allah ba fa Allah ya mar hakan kai ma ba laifi kai wa Allah ba haka Allah yake so mu shi'a ce da kudrarsa da iradarsa yayi wannan da wannan yayi wannan yayi ma wannan kaza yayi wa wannan kaza haka yake yi amma bi marhala ta zuwa wannan wajen marahil na zuwa wannan wajen daga kaza sai kaza daga kaza sai kaza daga kaza sai kaza to fa in sai ka cika wannan abun da ake ciki sai ka cika yanda ya tsara din saboda haka matakin farko na zuwa Masar rijiya matakin farko na zuwa Masar sai an yi ƙarya wajen baban sai mutane da yawa sun yi laifi sai waɗanda ba su taɓa yin laifi ba sun yi laifi sai an yi wa kura ƙarya sai an je an jefa a rijiya aka ce rijiyar da ta zartsice tunda ya shiga ciki sai ta koma ta dadi ita ma sai da aka yi wannan abun tare da ita sai ta shigo ciki sai an sayar da shi a kasuwa sai ya yi baranta a gida sai an rika sa shi ana nuni kaman fashion design da shi sai an sa shi a kurkuku sai daga kurkuku ya yi zaman kurkuku da yawa wannan shekarun to sannan daga nan ne kuma za a fito da shi yana abun girmamawa abun mutuntawa sannan aka ba shi wannan matsayin da yana ɗaya daga cikin abun da zai tabbatar da fasarar mafarkin da ya yi na ya ga tauraro 11 da rana da wata suna masu yin sujjada gare shi amma duk sai an bi wannan marhalar marahil din sai an bi su saboda haka Allah ya tsara labari ne kawai na Allah shi ya tsara yanda zai yi sai an yi kaza sai inda bai ga dama ba za su yi wannan abun ba ma shikenan za a bar Yusuf ya tashi gaban babansa a bashi annabtarsa aha amma tunda haka yake so a yi to kuma sai an yi haka kuma sai ya zuga su sun yi wannan shikenan saboda haka al'amarin dai duka baki ɗaya dai Allah ne ya tsara shi dama haka ya faɗa duk mu ne masu shishiryawar abu to yanzu da ya shishirya musu haka aka jefa Annabi Yusuf muka mar wahayi muka ce zaka fita zaka ba su labari amma ba su gane ba na'am madan
وجاءوا أباهم عشاء يبكون وجاءوا أباهم سسكزو بابنسو عشاء ديما يبكون سنام أكوكا تا أكوكا انزاكي قالوا مني قالوا يا أبانا إن ذهب وما أنت بمؤمن إلا ولو كنا صادقين نعم قالوا سيسكتي يا أبانا يا بابا مو إنا ذهبنا نستبيق مو منتفي منا سيري سيرنن أنتي سنائين سيريني نكفافوا واني أنتي سنائين سيريني نسكوا وسا أنتي سنائين مسابق أني تحربين كبيا شيسا أوتا wani kira'a da aka yi daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu a wajen wannan kira'a shaziya sai ce qalu ya abana inna dhahabna nantadhilu nantadhilu da minan nidal harba kibiya haka ake karanta shi ba nastabiku ba wata rakna yusufa muka bar annabi yusuf inda mata'ina a wajen kayan mu dan kayayyakin mu da muka arajiye muka hada su a waje daya muka ce to ya jire mana alamar yaro ne karami kenan fa akala huzibu kawai sai wannan kurar ku ta zo ta cinye shi kurar ta cinye mun da haka ya kofe ce wama anta bi mu'minin lana amma dai mun san cewa ba za ka yadda da mu ba walau kunna sadiqina ko da gaskiya muka kasance muna gaskiya a cikin maganar da muka faɗa balle kuma yar uwar ɗayar ce to shine abin da ke akwai kenan ashe wannan kura da ya faɗa kamar yadda muke magana akai jiya wani hadisi wanda muka ce duk da dai mursalin hadisi dai bai bashi da akwai matsala a isnadin amma manzo Allah yana cewa wai kar ku rika lakkana wa mutumin da bai san abu ba abunda abun sai ya koyi ƙarya in akai haka saboda haka shikenan sai ce a to ai kuran nan ko ai sai ta cinye shi wallahi baba kaga ko kuran nan ta cinye shi waja'u abahum suka zo wa baban su isha'an da yamma ko kuwa da daddare lokacin isha malamai suka ce me yasa suka bari sai da daddare suka zo aka ce saboda duhu yayi za su fi jin dadin fadar maganar da za su fada eh saboda ba sa ganin idan sa inda suna ganin idan sa wata maganar ba za ta fadu ba haka aka ce saboda haka hikima na zuwa isha'an kenan yabkun kuma suna kuka wanda an ce wannan kururuwar kukan nasu dama da aka taho aka matso kusa da gida sai aka ce to kun gane mun kusa isowa gida ko eh to mu tafi muna kuka saboda kowa sai ya kirkiri kukansa dama akwai wani hadisi duk da dai yana da rauni kwarai da gaskiya isnadin sa a ibnul jawzi ya kawo shi al-ilal mutanahiya da as-suyuti ma ya kawo shi a cikin al-jami' jami'u as-sagir nashi to abinda malamai duk da suka fitar da shi da sun yi magana akan raunin sa amma dai yana da dadi a wajen istinas ana ruwayan daga Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tamma fujurul mar'i malaka ainihi fabaka bihima matasha yace idan wai ya zama fajircin bawa fajircin mutum ya kai matuka sai ya mallaki idan sa dan haka duk sanda yake so zai yi kuka da shi yanda yake so so duk da dai wannan hadisi kamar yanda nake ga mana inda aka ruwaice shi an nuna cewa yana da rauni kwarai da gaskiya ina ga Ibn Adima ya kawo shi a cikin al-kamil fi du'afa ya kawo shi a cikin wannan din sa akai daga Uqbah ibn Amir dai duka amma dai abin da yake cewa idan ya zama fajircin bawa ya kai matuka sai ya mallaki idanuwansa dan haka zai iya yin kuka da su duk sanda yake so haka idan kana so kaga wannan abin sai idan mata za su je ta'ziya tun daga gida za su tafi suna hira suna shewa da an kusa gidan sai a ce kai ga gidan can fa a wucen ne ko eh to ai gwara mu shirya mu tafi shikenan sai a tafi ana kuka sai a shirya a tafi ana kuka karshe za su je sai an taro ana ba su haƙuri eh kuma in an gama kuma suka fito kuma suna fitowa kuma shikenan an gama kuka kuma sai a shirya kuma a koma a cigaba da hira to wannan duk ana yin sa haka to haka yake sai suka shirya aka kama kuka aka isa gida ana kuka baban yana cikin gida sai ya rika jin kuka yana kuka ta ko ina kuka manyan su da waɗanda ba su kai su girma ba an yi ittifaki akan wannan maganar ne haka ake so a yi
sayyidina yaqub alayhi salam fito yace menene yake faruwa dabbobin ne wani abu ya same su menene yake faruwa tukuna dai ina yusuf suka ce ai maganar kenan kukan da muke yi din kenan aka ce sai ce to ya akai ce ai da muka je kaji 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 to wani kauli kuma kamar wata kissa da al-qurtubi ya kawo al-jami' da ahkamul qur'an yake cewa ko da suka ga masa suka ce ai yusuf ya mutu sai yanki jiki ya fadi da yanki jiki ya fadi aka debo ruwa aka zuba mar ya some ya farka ya tarar da kansa yana saman cinyar dan sa babbadin rubil yake ce masa da ya farko yace ka farko baba yace eh yace kai hakuri to shine sai ce inna dhahabna nastabiqu sai a lokacin ne ake ga masa ai mun tafi ne muna tsirereniya wata rakna yusufa inda mata'ina muka bar yusuf a wajen kayan mu fa akala dhibu sai kuran nan da kake ji wa tsoro sai ku ta cinye shi wama anta da bi mu'minin to aka ce to anan sai ƙara sawa ma anta bi mu'minin lana ko kuma bayan sun ga mar wannan sai ce to yanzu ku taho da koda wani kashi da kuran nan ta dan rage ba na wannan ba sai ta ce suka ce amma kuma bayan kun ce da in akala huzibu wa nanu usbatun inna idhal khasimun inda zata ce shi yanzu duk kuna usba din amma ta cinye shi ko kashin sa ba za ku yi dauko min ku bani ba nan ma suka yi shiru me yasa ba za ku ga mun gaskiya bane suka ce ai dan ma mu tabbatar maka da gaskiyar abun ga rigar sa saboda haka kura ta cinye shi shine dan an cire rigar dama an cire rigar ai yanda dama abun yake sai yadda aka cire masa rigar sai suka nemi dan jinjirin akuya sai aka yanka shi sai aka shashafa a jikin wannan rigar aka ce da ya karba ya ce yanzu wannan kurar ita ta cinye wannan Yusuf ko ka ce eh ya ce kai lalle wannan kura ta cika mai hikima ya ce na rantse da Ubangijin da ya halicce ni ban taba ganin kurar da ta kai wannan kurar hikima ba wacce take iya cinye mutum amma sai ta cire rigarsa sannan kuma ta dauki jininsa ta zuzzuba a jikin wannan abun akai a wannan kura ba hikima ta kai matuka to nan ma dai suka shiru sai wannan ya kalli wannan wannan ya kalli wannan sai suka fara shirye shirye sai aka ce ah kai ƴan fashi ne fa suka tare mu suka kama shi yace kuma su ƴan fashi da suka kama shi sai suka ji kyamar rigar tasa ko sai suka cire mar rigar suka ba ku rigar suka kama shi suka tafi yace to in sun kama shi sun gudu da shi ya akai wannan jinin fa ya zuba kunan ma wannan ya kalli wannan suka ce ah ai dai mu mun san wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sai an ce sai da ya kure su da wannan hujjojin sannan suka ce ah wa ma anta bi mu'minin lana ai da ma mun san ba za ka taba yadda da mu ba walau kunna sadiqin ko da ma mun kasance masu gaskiya ne to an ce wannan walau kunna sadiqin da yake ce shi yasa sai Yusuf sai sayyida Yaqub sai ya gane cewa to ana gane abubuwa da kishiyoyin su to ulamul ashya bi adzadiha ana gane abubuwa ne al'umur ana gane su ne bi adzadiha da kishiyoyin su wama anta bi mu'minin lana ba za ka taba yadda kai imani da maganar da muke gaya maka ba walau kunna sadiqin ko da kuwa gaskiya mu mun kasance masu gaskiya dan Allah ya aka gaya maka wannan maganar me ake nufi aka ko wannan ko kai ba annabi bane zaka gane wannan aha wama anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin waja'u ala qamisihi نعم وجاءوا على قميصه بدم كذب سكزو على قميصه سكزو بابان على قميصه اجكين ريغار شي سيدنا يوسف عليه السلام بدم دجني كذب اما كما با نا غاسكيا با قال sai yace bal sawwalat lakum anfusukum amra yace hakika dai zuciyar ku ta kitsa muku wani abu na al'amari wanda kuka hau kai kuka tsaya fa sabrun jamil yace to ni dai aiki na shine hakuri mai kyau wallahu almusta'an Allah ko shine wanda abun neman taimako alamata sifuna a bisa abun da kuke sifantawa ko abun da kuka tsara kuka shirya wajahu ala qamisi bi damin kadhib suka zo da jini a haka wannan suka zo ala qamisi a jikin jininsa a jikin rigarsa bidamin kadhib sayyida aisha da wata riwaya ta al-hasan al-basri
sun karanta shi da waja'u ala qamisihi bidamin kadib bidamin kadibin wato in an ce addamul kadibu al kadibu jini wanda ya zamanto danye saboda haka sun zo ala qamisihi a jikin tufafin a rigar annabi yusuf bidamin da jini kadibin danyen jini akwai kuma malamai kamar Sheikh Sa'idi ya taba cewa za a iya karanta ta da cewa waja'u ala qamisihi bidamin kadhib an zo da suka zo da wannan din sa da rigar tasa amma suka zo akan rigar bidamin da jini kadhibin kamar kurar ce ta ci shi eh tunda zib ake magana ba kadhibin ba kadhibin in ko kadhibin din ne kamar yanda yake anan yanda aka karanta da shi to dan uwan sidik ne shikenan qala bal sawwala lakum anfusukum amra yace to wannan dai al'amarin Allah ne kitsa mu ku ku tsara wa kanku zuciyar ku ta riya muku wani abu fasabrun jamil hakuri ne mai kyau nawa an ce takdirin sa fasabri sabrun jamilun koko to fasha'ani sabrun jamilun haka aka ce akwai wata qira'a da aka karanta shaziya wacce an samu wannan din a mushafin Anas a haka shi kuma sai ce fa sabran jamila sai takdiri sai kace fala asbiranna sabran jamila kenan to shi ma haka ya fada fa sabrun jamil wallahu almusta'anu Allah shine wanda ake neman taimakon sa alama tasifun abisa abinda kuke sifantawa ba wanda za a nemi taimakon sa sai Allah idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah kuma Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gare ka muke bauta gare ka muke neman taimako amma wanda ya kawo maka wannan maganar naka gane cewa wajen Allah ake neman taimako to ya taimake ka wanda ya ce maka idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah baka san wannan maganar ba babanka bai santa ba kakanka bai santa ba yazo ya ce ma in zaka tambaya tambayi Allah in zaka nemi taimako wajen Allah da ba dan shi ba da baka san wannan ba ya taimake ka ko bai taimake ka ba saboda haka ya taimake ka ko baka sani ba ko kuma koda baka yadda ba eh saboda haka tasirul hasil suna abu ya taimake ka dan ya koya ma tauhidi eh mana wannan shine magana saboda haka Allah madaukakin sarki shine kadai ake neman taimako wajen sa amma wanda duk ya koya ma Allah kadai ake neman taimako wajen sa dan haka ne mi taimako wajen Allah to shi kuma wannan ya taimake ka haka yake to shine sai suka zo da wannan riga ta kari jini wanda ba na gaskiya ba aka zo aka kawo wa sayyidina yaqub alaihi salam to an ce a wata riwayar shi ma alqurdabi ya kawo ta yace sai yace musu wannan kurar ni abinda nake so a bisawu ba lalle ta iya cinye shi ba ko kashin sa ne ku dauko min ku kawo min aka bar wajen uban kai magana fa za ta canza fa yanzu abinda ya kamata mu yi a je wannan rijiyar a fito da Yusuf a kashin shi sai mu daddatsa shi sai mu dauko wani bangare na jikinsa mu kawo wa baban mu ce ga abinda muka samu na sauran abinda kurar ta ci ta rage sai a kawo wajen sa to anan ne Yahuza yace musu to bari ku ji in ga muku nan kam wallahi zamu raba jahadiku zan ga yau baba din maganan da ke faruwa zan ga mar gaskiya ba zai yiwu a kashe shi ba to da wannan abu ma bai yiwu ba suka ce to yanzu abinda zamu yi a fita a samu wata kura a kawo ta a zo a nuna wa baba a ce wannan kurar ita ce cinye mata suka ce eh to ai haka suka fita karfafan mutane ne aka samu wata kura aka kure mata gudu malam ta yi iyayin ta aka kamo ta aka dauro ta sun jijji mata ciwo aka taho da ita aka ce kaga kurar da ta ci da cinye mata nan annabi yaqub yace to kurar nan ita cinye min a yace to ku sake ta za ta gudu baba an ce ku sake ta nace aka sake ta yace tafi abinki ta kama hanya ta tafi sai ce dawo nan sai ta taho don sai ce mata ke ke ce kika cinye min dana to an ce wannan duk hikayar wannan hikayar al-Qurtubi ya kawo ta al-Imam al-Qurtubi ya kawo ta a cikin al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yace sai ce mata ya tambaye ta ce kika cinye dana tace wallahi ni ban ma san ko ni ban san wani danka ba waɗannan ƴaƴan naka ban taba ganin su ba sai yanzu na gan su
kuma ni ba ma yar nan bace ba kuwa ce daga can wajen Masar na biyo neman wani dan uwa na shine na taho in same shi tintini ko na ganshi da rai ko ban same shi da rai ba shine a wajen haka suka kama ni ina gudu ina hada su da Allah ba sa ji suka kamo ni suka kawo ni nan wajen ka amma ni ban ci dan ka ba shikenan sai ya ce to su bu su ji abin da ta ce ba a wata riwaya an ce sun ji wannan maganar wannan yana kallon wannan wannan yana kallon wannan kura da ma ita saba hirai aha mashadna wa hul ashjaru wadhib wa afsahat kaza zabiyatun wadhab ifsaha arifi haka kura ta biyo wani abu wata dabba tana gudu da tazo daidai bakin gabar boundary na harami sai ta turje da barewa ta tsallaka ita kuma sai ta turje tayo baya Abu Sufyan da shi da abokinsa suna tafiya lokacin kafin su musulunta. Yace masa yanzu kai wannan kura ce tai wannan abun. Kura ita ma ba ta shiga harami ba abun mamaki. Kura ta tsaya ta ce abun mamaki yana nan a wajen ku ga Muhammadu dan Abdullahi can a Yathrib yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana kiran su zuwa ga aljanna ku ko kuna kiran su zuwa ga wuta. Yace kai wane wannan maganar yace wallahi in ka sake ka bada labarin ta a Makka samarin nan na Qurayshawa duk za su gangara su tafi Madina wajen wannan mutumin kar ka fada ba a samu labarin ba sai bayan da suka musulunta suka ce ai ka jima daga cikin abubuwa da kaza far sai wato kenan ko da da dalili in Allah bai sa maka gane gaskiya ba za ka gane ba haka abun yake saboda haka ta ga wa sayyidina Yaqub alaihi salam yace to amma ko ku kun ji kunya kura ce ta taho tun daga Masar neman dan uwanta wanda ya bata ta zo ta ga koda gawarsa amma ku saboda abun kunya ku goma cir dan yaro karami ya bata a tsakaninku amma kun kasa gano shi wannan abun kunyar ya ishe ku suka ce ai mu dai baba dama mun san dai ba gaskata mu zakai ba a wata riwaya an ce ya dauki wannan rigar ya sunsuna yace kanshin jikin Yusuf tare da warin jinin dabba da sun suna rigar yace ga kanshin jikin Yusuf amma ga warin jinin dabba yace wannan jinin ba jinin Yusuf bane to aka dai duba dai aka ce kai wannan al'amari dai ba ma dai mun san da ba gaskata mu zakai ba ko da ma maganar da muka zo da ita a ba gaskiyar bace ballantana ko da gaskiyar muka zo da ita ballantana dayar ce wacce ba gaskiyar ba shikenan aka bar magana shikenan ce to fa sabrun jamil ni dai yanzu kam hakuri zan yi ya ce fa sabrun jamil anan a can gaba ma ya ce fa sabrun jamil asallahu an ya ce ni bihim jami'a sannan wannan rigar ta Yusuf ta maimaita a gurare da yawa nan wannan rigar ita ta zo masa da bakin ciki ba to kuma wata rigar ita za ta zo masa dai da bishara falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira aha idha bu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basiran wa atuni bi alikum ajma'in saboda haka rigar nan ta Yusuf da ta zo da bakin ciki nan gaba za ta zo da farin ciki ba ana nufin ita wannan rigar bace a'a wata dai rigar dai Yusuf ce sannan wannan rigar ta zama ita ce dalilin gaskiyar Yusuf wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as sadiqin falamma ra'a qamisahu qudda min duburin قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين سو داك وانا ليغر تا مي مي تودي دا دي با وي إتتي با إتتي أينهن ليغر با أما دي ليغر يوسف تا با دا تا في تو أغرى ري دي واتكين كسر يوسف دا هكا النبي أقول بيتي توشيك أنا نايا هكولي كما الله شي يسن أبون دا كوكا كسا كوكا شريا kuma shi nake neman taimakonsa a wajen tafiyar da dukkanin al'amarina shikenan annabi yusuf yayi hakuri an ce sabrun jamil an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene sabrun jamil
akace as-sabrul jamil alladhi la shakwa fihi wanda ba ƙara a wajen ba za ma ka ba wa labarin wa wani ba ka bar abun a ranka saboda ba wanda dama ai abin da yace qala inna ma ashku bathi sai ce me wa hudni ila Allah bakin ciki na da damuwa ta wajen wanda nake ƙaran sa wajen Allah ka dai wa alam min Allah ma la ta'lam dan haka ashe annabi yaqubu alaihi salam ya hakura yace to ba komai na hakura shikenan Allah shi ya san yanda zai yi a wani riwayoyi da yawa kamar riwayar da al-Qurtubi ya kawo shi a ciki akan Jibrilu ya zo ya koya masa wata addu'o wasu addu'o'i da yawa a nan cikin wannan maganar akai a cikin rijiya yayi ta yi da sauransu sannan akwai riwayoyi da suka nuna cewa yayi kwana uku a cikin wannan rijiyar yayin da akwai waɗanda suka nuna cewa bai wuce kwana ɗaya ba to shi ma dai za mu zo gaba a cikin kan maganar na'am na'am to bayan an yi wannan sai kuma yanzu a lokacin fitar sa ya zo saboda haka ya zauna a cikin rijiya yayi kaman kwana uku a wani riwayan an ce ana samun ɗaya daga cikin su kaman shi wannan Yahuza din yana tahowa ya biyo dare ya zo ya kawo mar abinci ya zira mar ta guga ya karba ya ci yayin da wasu suka ce a'a babu abinci a wajensa amma ruwan rijiyar yake sha amma cikin ludufin Allah sai ruwan rijiyar ya zame masa ruwa maganin kishirwa kuma ya zame masa abinci maganin yunwa ruwan shi kadai kuma daga nan ruwan ya zama ruwan dadi bayan da nazar tsine yayin da wani kaulin kuma an ce abinci ake kawo masa abinci sosai daga wajen Allah ya karba ya ci yayi haka yayin da wani kauli kuma aka ce da Allah ya sa mar bakin ciki to kuma sai ya cire masa yunwa ba kawo abinci ba ai komai ba amma baya jin yunwa wake sa yunwa to wake shi wake da ibn sirata ya cire mar to sai ce sai ji baya ji to wannan kuma duk sha'anin Allah ne to haka ya zauna waja'at sayyaratun sai ayari na matafiya suka zo fa arsalu waridahum fa adla dalwahu sai suka aiki mai ɗebo musu ruwa sai ya je ya zura gugarsa adla dalwahu in an ce adla dalwahu kamar yadda al-asma'i aka riwaya daga wajensa yace in an ce adla dalwahu in an ce adla aka sa masa alif to ya zura gugarsa kenan zai ɗebo ruwa in an ce dalla dalwahu kuma ya fito da gugar bayan ya ɗebo ruwa saboda haka da adla da dalla to adla ya zira zai ɗebo dalla kuma ya dawo ta zai fito da ita bayan ya ɗebo to wannan kuma fadin larabci ne fa adla dalwahu sai zira gugarsa sai annabi yusuf ya kama gugar sai ya jawo shi ya fito da shi kaji ijazi na alqur'ani ba sai ya jawo shi ya fito da shi yana fitowa da shi sai ya ga yaro qala ya bushraya hadha gulab sai ce a albishirina wannan ku ai yaro ne to anan ya bushraya hadha gulam da ya bushra hadha gulam akwai ya bushrayya hadha gulam akwai ya bushrayi hadha gulam akwai ya bushreya hadha gulam akwai ya bushraya duk waɗannan da taklil a cikin haka ya bushra hadha gulam haka ƴan kufa suke karantawa amma da hamzatu da alkisai su suna yin imala dinsa sai ce ya bushre sai ce ya bushre ba a sa wannan ya din ya bushraya da nafi'u yake sakawa a haka sai a ce ya bushraya amma su sai ce ya bushra to amma da alkisai da hamzatu sai ce ya bushre a haka to kaga wannan kenan sai shi kuma wannan ya bushraya haka ake karantawa albasri da almakki haka suke karanta su kuma nan ƴan kufa alkisai da asim da hamzatu ya bushra suke cewa amma waɗannan su biyu da kisai da hamza suna cewa ya bushre sai wannan ya bushraya haka nafi'u yake karantawa haka ibnu kathir yake karantawa a ciki duk da akwai wata riwaya da aka daga ibnu kathir da ake cewa ya ce ya bushrayya haka
wasu kuma sun ce shaziya ce to in yace ya bushra ya amma Abu Amr al-Basri shi kuma yana an yi riwaya kala uku a wajen sa akwai ya bushraya akwai taqlil ya bushraya akwai kuma imala ya bushriya kamar yanda shi kuma wannan yana yin taqlil ne kuma yana yin imala to wannan uwar shi kenan to haka yake to shine bisa ga haka sai yace al-bishrina wannan ma malamai sun yi magana akan haka idan mun lura zamu ga sun ce waja'at Allah ya ce waja'at sayyaratun amma sai ce fa arsalu ja'at sayyaratun ba fa arsalat waridaha ba fa arsalu waridahum nuni maka cewa sayyaratun din nan tawaga ce ta mutane haka ake nufi akai shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa kadhalika akhzu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid to amma can wajen sai yake cewa kuma wa ma zalamahumullah walakin anfusahum yazlumun wa ma zalamnahum kai walakin zalamu anfusahum kaga su suka zalunci kawunan su saboda haka mutanen ake nufi da ayari na jama'a suka zo sai suka demi an ce wani ayari ne na mutane sun tafi sun je diban ruwa sai suka aika dan debo ruwan su malaman tafsir sunan sun ce sunan sa Malik bin Dhi'r aw bin Di'r biddal ko bizali sunan mutumin da yaje debowa ruwan kenan yana zuwa sai yaje zura gugar sa sai Annabi Yusuf ya ga guga na tahowa sai ya rike to wannan ne yake nuna cewa ba sa kai masa abinci domin da suna kai mar abinci da tun azurawar farko zai kamo gugar sai dai in a ce ya sake amma yanzu sai ya ga guga na shigowa sai ya kama sai ya rike da ya rike cikin lutufin Allah shi wannan mai jan ruwan bai ji cewa gugan nan ta yi mar nauyi ba koko koda ya ji ta mar nauyi sai bai kawo waransa cewa mutum bane ko kuwa a'a yana tunanin wani abu ne bari ma koma me ya fito da shi al'ada ta dan adam na so sai ya ga kwakwaf tunda dai wani abu ya rike ina iya jawowa bari na jawo koma me sai in gani ko in samu ko ya same ni to sai ya jawo shi yana gani sai ya ce ya bushraya albishrina wannan an karanta shi da haka yayin da wasu malamai suka ce bushra din wai sunan wani mutum ne da ya gani sai ce ya bushra ya wane bushkai mai suna bushra zo haza gulam ga yaro nan na samu wannan haka suka ce wasu kuma suka ce a'a ai alqurani bai cika fadan sunayen mutane ba haka kawai a kisso shi bai cika fadan haka ba amma dan haka wannan ba shi bane kuma ma ba zai ce in haka ne qira'a da tace ya bushraya ya danganta shi da shi ai yanzu ba za ka ce ya zaidi ya kai zaidu dina ba sai dai ka ce ya akhi misali saboda haka sai aka ce ba shi bane shi ma aka kyale wannan saboda haka albishir ne albishir ya tabbata gare ni haza gulam wannan yaro ne na samu wa asarruhu bidaa da shi da wannan dan uwan nasa koko da shi da mutanen da suka turo shi ya ɗebi ruwan da yaje ya ce musu ga yaro an samu sai suka ce to sai suka boye shi a matsayin bidaa kadara wato mun ma samu abin da za mu sayar wannan wasu malamai sun tafi akan haka yayin da wasu malamai suka ce wa asarruhu bidaa wannan abin ɗan uwan Yusuf din ne to ya aka yi aka ce bayan wannan lokacin ashe suna kewayawa su ga a wane yanayi za a samu zama ta ya yake kamar in an dauki wannan riwayar na suna kawo mar abinci to sun san yana ciki sai an dauki riwayar da take cewa suna zuwa su ce mashi Yusuf kana ciki ne yace eh ina ciki sai a ce to mu dauki dutse yana ta can haka ai ta jefa ko za a same shi a wata riwayar aka ce wai sai suka hango an dauko shi an fito da shi suna ganin wannan abun sai suka taho da yawa shi kadai mutumin su kuma ga su da yawa sai suka ce kai wannan fa bawan mu ne yayi kiyo ya gudu saboda haka ba mu kayan mu a bazan baku ba ai ni na samu a bazan baku ba bawan mu ne amma idan kana so za mu sayar maka aka ce sai suka canza yare
shi wancan din balarabe ne min al-arabil ariba su kuma ibraniyawa ne sai suka canza yare suka ce wa sayyidina yusuf alaihi salam muna ce masa kai bawon mu ne idan har ka yadda ka bi shi in baka yadda ba za mu karbe ka mu je mu kashe ka dan da ma baban mu bai yadda akan cewa ka mutu ba saboda haka za mu kashe ka yanzu kam saboda haka in ka yadda ka bi su shikenan ka je yanda Allah ya yi shikenan wannan wani kauli kenan wani kauli an ce yahuza din ne ya fada masa ya gaya masa da ibraniyanci yace di yanda suka ce ka yadda kafin su karaso di yanda suka ce ka yadda saboda in baka yadda ba kace ka za a yi shikenan wai kai da gaske ne bawon su ne sai yace eh cha abun mamaki gashi ko har kama kuna yi da su inji shi har da kama yana yi da ku fa kuma dabi'o'in sa da hadayen sa sai dan kamar irin naku ha ya wannan abun yake suka ce bawon mu ne ai saboda yawan dadewa da tashi a cikin mu aka haife shi ya tashi a cikin mu ya wannan ce kai lalle kan wannan kan lalle zama da ku da yake ya dabi irin dabi'ar ku to yanzu nawa za ku sayar mana da shi ashe wai wa asarruhu su yan uwan Yusuf ne suka boye Yusuf a matsayin bid'a kadara suka ce to ku saya shine Allah yake ga mana a gaba wa sharauhu bi thamanin baqsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin sun sayar da shi da dan kudi dan kadan tawayayyen kudi an ce akwai riwaya da aka daga Abdullah bin Mas'ud yace dirhami 20 suka sayar da shi suka raba nawa nawa kenan biyu dirhami biyu wani kauli an ce dirhami 40 aka sayar da shi to in an dauki wa asarruhu din nan a matsayin ƴaƴan uwan Annabi Yusuf din ne suka boye shi a matsayin kadara to su ne kuma suka sayar da shi din idan kuma wa asarruhu waɗannan sayyaratun dinnan da dama Allah ya sa wannan sunan ya fado a bakin ɗan uwan Annabi Yusuf sanda ake mitin uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin qala qailun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilina to sai Allah ya tabbatar da waɗannan sayyaratun din sai ko waja ar sayyaratun kamar yanda can da aka ce la yuhzinuni an tadabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhibu kuma shikenan kuma zahabna nasabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhibu to haka Allah yake abun sa to yanzu kuma da aka ce waccan sai ga su sun zo to da suka dauka ya kawo yace ga yaro na samu wa asarruhu da shi da yan tawagarsa sai suka boye yusufa a matsayin bid'a a matsayin kayan kudi kayan sayarwa kayan kadara haja yanzu suka boye wa sauran yan uwan tafiya ayari din bu san me akai ba wasarruhu bida'a na'am wallahu alam wallahu alimun bima yaf'alun Allah ya'malun wallahu alimun bima ya'malun Allah masani ne da abinda suke aikatawa suka boye shi amma dai kuma Allah ya san ainihin abinda suke aikatawa dan haka shikenan da su boye da su bayyana duk daya a wajen Allah tunda Allah ya sani kuma ya san babawa bane na'am washarahu suka sayar da Yusuf bi thamanin da kudi bakhsin tawayyaye darahima ma'dudatin dirhamomi ne abun kirgawa da hannu kamar wacce riwaya da sai dirhami 20 kaga ai ba wani abu bane koko dirhami 40 kaga za su raba hurhudu kenan ko haka suka yi suka kashe kudin wa kanu fihi min az-zahidin sun kasance a cikin shi Annabi Yusuf din min az-zahidina suna daga masu kyamatarsa suna tsantsanin sa wato abinda wannan take nufi ba kudin ne ya dame su ba a rubu da Yusuf din ake bukata dan haka za a sayar da shi ko ba komai ko da cewa suka yi ba su da kudi za a ce to mun baka shi tafi da shi idan har ƴan uwan nasu ne suka sayar da shi in kuma waɗannan ne suka sayar da shi suna ganin cewa in suka ci gaba da tafiya da Yusuf a wannan wajen suna bi da shi kasuwa kasuwa za su fallasa za a gane cewa wannan yaron bai yiwa ya zama bawa kuma suka ce wannan yaron da alama akwai maganganu da yawa a bakinsa duk ran da ya bude baki yayi magana watakila tamu ta kare dan haka ai sauri a sayar da shi shi yasa sharauhu bi thamanin baqsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi su waɗannan wanda suka tsince shi din ne in mun dauki wannan maganar min az-zahidin daga cikin masu gudunsa suna kyamatarsa ba sa son ya dade a tare da su
shikenan sai aka ce to ai kuma magana ta kare a tafi da shi na'am to وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون وانده يسي ونمت من دغا وانده يسي يوسف دغا مصر سي يفتع وما تسي يسي جرم وما متبتس مزوننس وتقيل يا أنفاني مكوم ركيش دا دنباس دا هكا نمك مكنا ويوسف أتكين بان قصا كما مك سند دشي تاويل الأحاديث Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa sai dai mafi yawan mutane ba sa ganewa to gobe insha Allah ta'ala a darasin mu na gobe zamu ci gaba da wannan abu amma da suka boye shi suka ce ya zama ma kayan kadara to Allah ya gane wallahi alimu bima ya'malu ya san abin da suka aikata dan haka Allah ya san abin da ke akwai a ciki na'am السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول هذا ما هو طريقه كم سامي يوم ما رحت. وجب سامي كي أنا سلام عليهم. أولاً أنا أقولي كذا كم رحت أقول يا سيكوا جو عشان أقول ترى الجمعة وأنا مسافر أما أقول ما إذا كنا بدي شهر وما إذا أتيك بدي كم تعب. لكن الله تبارك وتعالى كم أولاً أنا لا أدري أمي كان يجي كشنا خير. الله يسعدك خير. عليكم إذا أحسن إن شاء الله وتجيني زاه هي أتمنى الله يسعدك الله يسلمك الله يسعدك وخير نعم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتينا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيت ولا طالبا إلا علمت ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك ريدا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين